Khairul anbiya annabi banga kamar ka ba, kai ne shugaban dukkan annabawa annabi. Khairul anbiya annabi banga kamar ka ba, kai ne shugaban dukkan annabawa annabi. Farko na samu wayi Allah mai sama mai kasa, wanda ya kage Adam da Hawwa iko ne yasa, dukkan 'yan Adam sun ka zamto 'ya'ya ne nasa. Hasken annabi aka yi shi ya zamta uba ga dukkan mutane. Khairul anbiya annabi banga kamar ka ba, kai ne shugaban dukkan annabawa annabi. Ƙarar bin salati ga manzo na farkon faɗi, mabuɗin duk abin da yake a rufe ya wahidi. Sanya ummahatu da 'ya'yan annabi sayyadi, sada muhajiruna da ansaru sun bi annabi. Khairul anbiya annabi banga kamar ka ba, kai ne shugaban dukkan annabawa annabi. Kasa shi hana Ahmad kudubin kudubaniya, harshen jiyali Abdul Qadir mun sunkuya, Gausullahi barhama in yas Senegaliya. In an bi kunan take ke samun annabi. Khairul anbiya annabi banga kamar ka ba, kai ne shugaban dukkan annabawa annabi. Ya baban khalifa shehi na awwal uba, mai rainin zikata ya sa musu ƙaunar shugaba. Ya hore mu sosai mai ta salatin shugaba, da mishi rahama Allah sada shi da annabi. Khairul anbiya annabi banga kamar ka ba, kai ne shugaban dukkan annabawa annabi. Ina nan har wa yau a daɗa mini dan ban koshi ba, na dawo a yau wata za na buga ban gaji ba. Shehu Ibrahim gaban ka ba zan tashi ba, ai mini izini dan ta samu isa gun annabi. Khairul anbiya annabi banga kamar ka ba, kai ne shugaban dukkan annabawa annabi. Salamu alaika tashin farko mai alkausara, salamu alaika kai ne abin nema ran lahira. Salamu alaika zan so nema ko bai titara, ya naji ba ku amshi amshi ne ban annabi. Khairul anbiya annabi banga kamar ka ba, kai ne shugaban dukkan annabawa annabi. Ba ka ji rabbana ya haɗa sunan shi a janibi, bancin annabin mu rasulallah farkon zubi. Allah shi da annabi haske ne ba a rabi, in kuma ka musa hanyar duhun wa za ka bi. Khairul anbiya annabi banga kamar ka ba, kai ne shugaban dukkan annabawa annabi. Allahu wa rasul haqqun an yarduhum, in kanu
wasa kalai ni ku zo ku ji Habibullahi ne daga Allah sai shi don ku ji girman annabi girma ne shi ne ƙarshen aji duk wani mai isa ko daraja ya rike annabi kairul anbiya annabi banka kamar ka ba kai ne shugaban dukkan annabawa annabi mukamul a'ala ɗaba muna ƙaunar ka ne musahihul hasanat annabi mu mabiyanka ne miftahu kullu khairati ka tammu ne banda zama da kai banda buri duniya annabi kairul anbiya annabi banka kamar ka ba kai ne shugaban dukkan annabawa annabi ai mini afuwa ya mudahiru nan zan dakata a tsarkake naukala mai annabi kafin in fita su ba mini sirrukan a cikin zuci in aikata dukkan wanda ya ji yaban nan ya kaunaci annabi kairul anbiya annabi banka kamar ka ba kai ne shugaban dukkan annabawa annabi Shamsuddin ne koko ka kira ni na annabi Khalifan Sidi ne dan Najadi ko dan Kabi ku yi mini addu'a Allahu ya bar mu da annabi ba ni ɗaya ba kai har dukkan masoya annabi kairul anbiya annabi banka kamar ka ba kai ne shugaban dukkan annabawa annabi kairul anbiya annabi banka kamar ka ba kai ne shugaban dukkan annabawa annabi kairul anbiya annabi banka kamar ka ba kai ne shugaban dukkan annabawa annabi Islamic Musical Studio da ke nan garin Kardi